Labaran dare kenan. A yanzu sanar Murja Ibrahim Kunya ta tona asirin Dauda Kahuta Rarara. Ta wani gefen wasu da yawa musamman ma magoya bayan Dauda Kahuta Rarara sun karyata wannan zargi da Murja Ibrahim Kunya ta ce tana yi wa shi kansa Dauda Kahuta Rarara. Sai dai Murja Ibrahim Kunya ta kawo hujjoji masu tarin yawa kuma masu karfi wanda za a tabbatar da zargin. Sai dai mutane da yawa kamar yadda suka faɗa. Kuma kamar yadda ake cewa a yanzu Najeriya idan kana da kuɗi doka ba za ta taɓa aiki a kanka ba, kamar da alamu Dauda Kahuta Rarara ya yi amfani da wasu kuɗaɗe da yake amfani da su ya hana zargin wannan abin kuwa ya hana faruwar zargin da ake mishi. Domin lokaci ɗaya hukuma ta tabbatar da cewa Dauda Kahuta Rarara ba shi da laifi kuma ba a zarginsa game da wannan abin. Murja Ibrahim Kunya ta tona zarginsa ne ba don komai ba, ko mu ce ta tona halinsa ne ba don komai ba sai don wasu abubuwa da suka bayyana kafin gabanin ta yi gabrisin. Inda ta bayyana cewa Dabda a lokacin da za ta yi gabrisin akwai wani kira da wasu manya suka yi musu, wanda aka baiwa Dauda Kahuta Rarara wata kwangila na raba gidauniyar abinci. Kuma ba iya abinci ba har da wasu kuɗaɗe da za a rarraba wa al'ummar Najeriya ba don komai ba sai don wato rage raɗaɗi da al'ummar Najeriya suke ciki, musamman ma wajen ganin cewa za a shiga wannan watan azumi mai daraja. Inda Murja Ibrahim Kunya ta tabbatar da cewa a lokacin an kira ta da ita da Dauda Kahuta Rarara din domin cewa su ne sanannu a cikin arewacin Najeriya, kuma wannan tallafi da za a bayar na arewacin Najeriya ne ba na kudancin Najeriya ba, inda aka ba su wannan gidauniya ga baki ɗaya. Sai dai ita Murja Ibrahim Kunya ba a ba ta kuɗi a hannunta ba, sai dai akwai wasu muhimman takardu wa'annan takardun su ne za su tabbatar da cewa dukkanin wasu abubuwa da za su faru ko da za su yi ko da za su fita ta sani kuma da sa hannunta. Amma da ke ta shiga gidan bursin akwai abubuwa da yawa wanda aka yi bata sani ba, sai bayan ta fito ta yi bincike ta tabbatar da cewa wannan gidauniya babu ita ma. Da ta yi tunanin cewa ko dan bata nan ne yasa gidauniyar bata ci gaba da gudana ba. Bayan ta gudanar da bincike ta tabbatar da cewa ai gidauniyar ma gabaki ɗaya an dakatar da ita tun kafin watan azumin Ramadan din. Inda ta ƙara dogon bincike ta tabbatar da cewa kuɗaɗen fa da aka bayar da kuma kayayyakin abincin da gashi nan an riga an sa hannu, kuma ta tabbatar da cewa kuɗaɗen sun shigo, kuma ta tabbatar da cewa kayan abincin an ba da su amma ba a rabar da su ba kuma ba a san inda suke ba. Inda ta shigar da Dauda Kahuta Rarara gurin jami'an tsaro ba don komai ba sai don ta tabbatar da abin da ake zargi. Sai dai Dauda Kahuta Rarara ya amfani da wasu kalamai nashi kuma ya amfani da wasu hujjoji nashi wanda suka tabbatar da cewa ba shi da laifi kuma babu wasu dalilai da suka bayyana cewa an ba da wannan kayan abinci. Sai dai kamar yadda Murja Ibrahim Kunya ta yi bayani kan cewa wa'inda suka ba da wannan tallafi sun bayar ne bisa sirri, kuma sun bayar ne bisa adalci da gaskiya, kuma sun bayar ne saboda Allah da Annabi. Kuma a takaice ma dai ba wai Hausawa bane, Larabawa ne sukan yi magana ne da Turanci, kamar yadda Murja Ibrahim Kunya ta bayyana cewa akwai wasu manya-manya mutum biyu wa'inda su ne suke fassara dukkanin abubuwan da ya dace. Amma ita Murja Ibrahim Kunya ta tabbatar da cewa tana jin Turanci sosai, ba iya Hausa take ji ba. Shi kuma Dauda Kahuta Rarara baya jin Turanci. Ku dai ci gaba da bibiyan mu domin binciko gaskiyar wannan al'amari.